danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shiri da zarar mun ɗaura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Hajiya Zainab Musa rasuwa. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Hajiya Zainab Musa, wadda aka fi sani da Zainab Booth, ta rasu, wadda ta kasance mahaifiya ce ga fitattun jaruman Kannywood Maryam Booth da kuma Ramadan Booth, sai kuma ƙaninsu wanda ya kasance mawaƙi ne, wato Ahmad Booth. A daren yau ne 1 ga watan 7 shekarar 2021 muka samu labarin rasuwar tsohuwar jarumar ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A watannin da suka gabata ne aka samu labarin rashin lafiyar jarumar, inda 'ya'yanta da kuma wasu suka rika wallafa cewa za a yi wa fitacciyar jarumar aiki a zuciyarta. A wancan lokacin an samu nasara, inda suka bayyana cewa ta samu sauki. Tsohuwar jarumar ta bayar da gudunmawa a masana'antar ta Kannywood a shekarun da suka gabata, wanda har yanzu ake damawa da 'ya'yanta, wato Maryam Booth, wadda aka fi sani da Dijangala, sai kuma yayanta Ramadan Booth da kuma ƙaramin ƙaninsu Ahmad Booth. Muna fatar Allah ya ji kanta, ita da sauran dukkan 'yan uwan musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.